Wai a ce mijinka 12 dare bai dawo ba? Na san maganin shi, aljanin ƙarya zan miki. Alaikum. Babe, lafiya? A kai, me faru? Subhanallah. Ba Usaina bace. Wace ce? Godiyarsu ce. Godiya kuma? Kai, subhanallah. Me kuke so to? Ba ma so kana kai 12 dare ƙarfe 9 za ka dinga. Ha, insha Allah ku yi haƙuri. Insha Allah. Za ka dinga dawowa tara? Tara insha Allah. Insha Allah, ajan Allah ku yi haƙuri. Ya haƙuri. To, yanzu wannan uban nama da na siyo ma ya zanyi da shi. Dole sai dai in mai da shi. Tunda zai ga abin da ya faru da ita. Bari in mai da shi. Nama ka siyo? Nama na siyo. To ai kai san ina son nama. A za ka mayar kuma. Wace ce nake magana da ita ne? Ba Godiya ba ce? Matarka ce. Matata. Matarka ce Usaina Usman Ongas.